Kuma rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sabuwar sanarwa ce wacce ya kamata mu yi ta da wuri kafin abubuwan su yawa, duk da cewa gaskiya lokaci ya ƙure, abubuwan suna da yawa. To wanda ko ka riga ka yi to ka sani cewa wannan kuɗin da aka yi ma alƙawari za a baka to ƙarya ne ba gaskiya ba ne. Wasu sabon scammers ne suka fito inda suke amfani da Opay wajen, saboda sun yi la'akari da cewa kusan 70% 80% na 'yan Najeriya suna amfani ne da Opay for personal use. To shi yasa suka fito da wannan hanyar ta damfarar mutane waɗanda suke amfani da Opay da sunan cewa za su ba su palliative na naira 150,000, wato 150,000 for palliative, wanda kuma hakan gaskiya ƙarya ne. Ba su da haɗi da Opay da sunan cewa Opay ne take bayarwa, kuma ba Opay ba ne. Wannan ƙarya ne, scammers ne, ƙarya ne, ba Opay ba ne ba. Wanda muka ga yiwuwar cewa ya kamata mu zo mu yi muku bidiyo akan hakan. Gashi nan mun danna link ɗin ma yana tafiya. Gashi nan kamar yadda kuka gani, gashi nan yana rolling, zai buɗe. To bari mu jira ya buɗe mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bari na zooming ɗinsa, bari na mayar da shi, bari na cire wayar ta daga desktop sai ku fi gani sosai. To wannan ku kuna gani kun san this is scam, wannan scam ne, this is scammers, wannan scammers ne gaskiya, these are scammers, ba wai legit ba ne ba. Gashi nan wai Opay 150,000 cash palliative, to wannan gaskiya ƙarya ne, scams ne, ba wai Opay ba ne ba, ƙarya ne. Gashi nan wani wannan comment ɗin ma kuna gani, idan kana son ka gane cewa daga yanayin comment da ake yi musu za ka gane cewa wannan scams ne, kuma wannan ba wai comment ne waɗanda real mutane suka yi ba, a wannan comment ne na bogi. Gashi na waya, I receive been mine too, thank you Opay, I hope there will be more event like this. Wannan duk ƙarya ne, duk haɗi ne, duk comment ɗin ma na bogi ne, wannan ƙarya ne, scammers ne. Gashi nan wai Opay, ga congratulations Opay 150,000 cash palliative. To hakan yana ta yawo cikin group da Facebook, ina ne, duk wani yana yawo cikin internet 100% da sunan za a ba. To ka sani cewa za a ce sai ka yi sharing kusan mutum 20, sai ka yi sharing mutum 20, ka tura group 20, sannan za ka yi qualifying na palliative din. To gaskiya ba haka Opay suke ba na wajen bayar da palliative. To wannan gaskiya ba janu bane, ba legit bane, ba scammers ne. Bari mu shiga kai tsaye mu gani. Gashi nan sun bamu wai mu je question 1, suka ce are you familiar with Opay? To sai muka ce yes we are familiar. Sai suka ce question 2, suka ce what do you think of Opay? Excellent. Muje question 3, how old are you? Muje 36 to 18 to 35. Okay, are you what is your gender? Male. Muje. To gashi nan checking your eligibility. See, wannan scam ne. Gashi nan, you see, kun gani, why approving your eligibility has been confirmed. You are eligibility to claim and cash palliative of 150,000. Please select a palliative box below to square your funds. You have 3 attempts. Za a baka 3 attempts. To amma abin da baka gane ba, zan gama, bari ka gani. Na ɗaya akwati box na ɗaya. Bari mu continue. Sun ce mu taɓa a cikin muka, za a bamu option ne guda 3 wanda za ka taɓa. Duk akwatin da zaka, kana da damar da zaka taɓa akwati 3. To a cikin 3 nan da ka taɓa, duk wacce baka samu ba, to babu rabanka a wannan palliative din. To kai kana jin wannan kasancewa scammers ne. To bari ka gani, ka akwati na ɗaya babu 0 ne, amma akwati na 2 zuwa wannan na 3 ba za mu tsallake layin nan na gaban mu ba. Wannan layin da suke a jere ba za mu tsallake su ba. Bari ku gani, a na 1 nan zuwa na 2, a na 3 a nan za su, saboda suna mai sun san cewa al'umma irin wannan za su, ka gane. Bari ka gani, yanzu wannan na farkon babu shi, ba lalle ba za ma a samu ba. Bari ka gani, ka gani 0 empty, this palliative box was just claiming your attention. Ka gani empty, babu komai a cikinsa. To a na 2 nan zuwa na 3 nan za a samu. Ba za su taɓa bari ka danna 3 ba ka samu ba. Idan ka danna 3 baka samu ba, to ba za ka samu palliative din ba. To don haka za su ce ma kana danna kuma za ka samu. Yanzu a na 2 nan maybe ina da tabbas din cewa na 2 nan za a samu. Bari ka gani, ka gani, you see, ka gani approve, ka ga har na samu. Kai kana ji ka san wannan scammers ne. Gashi nan approve 150,000. Gashi nan number aka ce disbursement rules, ka gani. Sai ka bi wannan ƙa'idojin sannan za ka yi claiming din 150,000 din da aka baka palliative. This is scammers, this is scam. Share this event with 5 WhatsApp group.
or 20 friends, sai ka yi shares ɗinsa na group 5 ko kuma mutum 20, abokanka mutum 20. Sannan once sharing progress reach 100%, your phone will be unlocked. You can withdraw your funds any prepaid account or mobile wallet. So let's bari mu continue. Kun gani this is scam, wannan is not genuine. Don haka ku yi hankula, nan za a ce ka je ka tura musu, sai ka je ka gama turawar to za a zo a ce ka sa OTP ka na banki. To ba a nan ma matsalar fa take ba, ba wai a wajen ka tura mutanen ba, bayan ka zo za ka zo ka cire kuɗaɗen. To daman kuɗi babu su wurin bayanan bankin ka ake buƙata ka sa. To ka zo za ka cire kuɗaɗen, za su tambaye ka sa bank name, gashi nan za misali verification online, okay. Ka gani suna taɓa continue sun kani sai na yi sharing ɗinsa, sai na yi sharing ɗinsa sannan. To mu ba wannan ne ya kamu ba, kalle su je can su ƙarata. Wannan shine a taƙaice. Bari mu koma gashi nan kuna gani wai ka am 50%, okay. Incomplete. To wannan dai kar dai ku sake ku je ku taɓa link ɗin nan, na so a ce ya kai mu inda za su ce mu sa bayanan bankin mu, da nan za ka gani za a ce ka sa wasu lambobi a bayan ATM card ɗinka, sannan ka sa wannan code ɗin nan wa yake da suna, na manta sunansa a nan, su ma bayan ATM suke, sai ka sa suna, ka sa account number, sannan kuɗin naka za su sauka. To wannan duk sai an nemi duk wani information naka, sannan sun karɓi wani OTP a hannunka, sannan sai a ce za a tura ma, da sunan za a tura ma kuɗin, kuma kuɗin ba wai za a tura ma su bane, ba za ka gan su ba gaskiya. Idan wannan ne karin ka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu Arewa Money Tips, ka daure kai mana subscribe, kai mana like, kai mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu irin waɗannan idan mun ɗora, da ma hanyoyin samun kuɗi wato legit online money. Ka gane muna kawo hanyoyi genuine inda za ka je ka samu kuɗi da su, wayanda ba scam bane. Gaskiya muna kawo su 100%. Ku bi wannan channel ɗin tamu ta Arewa Money Tips, ku mana like, ku mana comment, ku mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Ka kiyaye.